To da ƙarshe bari mu koma jihar ka ta Katsina. An yi ta jiyo ka kana haskakawa al'ummar jihar akan gurbatattun shugabanni. Yanzu ga zaɓe ya ƙara zagayewa, za a yi sabbin zubi. Shin akwai wani haskakawan da za ka ƙara musu? Haskakawa kai ana ta haskakawa. Ba abinci, ba matsuguni, ba ruwan wanka, ba ruwan sha. Wasu ba su san inda mazajen suke ba. Wasu ba su san inda matayen suke ba. Wasu ba su san inda 'ya'yansu suke ba. A Katsina ba a iya jihar Katsina akwai inda ba a iya noma. An sace manoma sun sai da gonakin sun biya diya, noman ya gagara sun koma 'yan gudun hijira. Wasu sun koma Malumfashi, wasu sun koma Port, wasu sun koma Kaduna, wasu Kano, wasu Maiduguri, wasu Bauchi, wasu ma sun koma Lagos. Wasu ma na ga an tara mota sun tafi kasar Inyamuri, sun ce gwamnati ta sha masu kisan gilla a inda ba amana, da yadda ake masu kisan gilla inda ake ce akwai amana a hannun mutane. Yara suna nan ba su iya zuwa makaranta, miliyoyi ta boko da ta arabi ba su iya zuwa. Yara suna nan mai zuwa makaranta a ƙasa suke zama. Asibitoci in baka lafiya a jihar Katsina ya on malaria sai ta kashe dubban mutane akan kudin malaria. A irin wannan halin ne ake cin bashin biliyan 50 wai an yi gada da ta sama da ta ƙasa a garin da babu ruwa, ba abinci, ga talauci, ga yunwa, ga fatara. Irin wannan ɗabi ake gaya maka cewa tsakanin mabiya da masu jagoranci nisan gabas da yamma, kudu da arewa. Matsalolin talakawa daban, tunanin shugabanni daban. Tunanin shugabanni ma'an so biliyoyin kuɗi mu ba da kwangila mu samu namu, talaka ko oho wa iyaz billah. To mun gode ba. Masu kallo da sauraro duka ana muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da babban bako Mahdi Shehu, shugaban rukunan kamfanonin Dialog da ke nan jihar Kaduna. Kuka sake kasancewa tare da mu. Madadin abokan aikina ni da na gabatar da wannan zama, Faisal Manir Almu, nake cewa ku kasance tare da mu a wani lokaci.